Assalamu alaikum masu sauraro, sannunku da sake kasancewa da mu musamman a daidai wannan lokaci. A yau muka kawo muku jaruman Kano mafiya 'ya'ya. Sai kasance da wannan tashar tamu ta Dogon Beni 24 domin kallon wannan 'ya'yan wannan jarumai. Amma kafin mu je ga wannan hotuna na 'ya'yan wannan jarumai, muna roƙonka da idan yau shine farkon ku zuwa wannan tashar tamu ta Dogon Beni 24. da ku daure ku danna mana alamar subscribing kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa don sanar da ku abubuwan da muke ɗorawa a bisa kan lokaci. Mun gode. Idan kuma bidiyon ta yi muku, muna dai roƙonku da ku danna mana alamar ɗan yatsa alamar liking da nuna gamsuwa da wannan bidiyo da muka kawo muku. Mun gode.